To gaba da kaltar nan. Kuma ɗaka can. Bena. Ina matuƙar ƙaunarta. Zan iya rahal. Ina son ummi. Ina matuƙar ƙaunarta. Baba zan iya. Baba ina son ummi. Baba ina son ummi. Ina matuƙar ƙaunarta. Baba da in rasa ummi zan gara in rasa dukiya ta gabaki ɗaya ya fiye min alkhairi. Wannan tunanin da kuke yi wallahi ba abin da ya faru ba kenan. Malam da yabo ai ba ni za ka yi wannan bayanin ba, iyayenta za ka yi wa. Ai ba ni za ka yi wannan bayanin ba, iyayenta za ka yi wa. Ka ji abin da ya ce ma ko? Baba yaushe suka ba ni dama suka yadda su saurare ni. Last bit. Baba yaushe suka bani daman da zan yi musu wannan bayanin ballantana su saurare ni. Kai jama'a. Tunda ka azurta ni da mahaifiyarka. Mu je. An dai gane furo din da ya karasa rufe ka gane me nake nufi? Ka gane Naruto? Ba shi ya bi da yake tafiya. Barka to muje. On action Prince zaka ci baba ci a'a. Ka gane? Yana cewa baba zaka tare shi. A'a idan ka ga dama kar ka sake kira na babanka. Mu je. Action. Baba. A'a. Kakka a cewa da ni babanka. Tunda ka tozarta ni da mahaifiyarka. Tunda ka tozarta ni da mahaifiyarka. Mun cire hannunmu daga kanka. Mun faɗa wa mutanen ƙauyenmu mu babu ruwanmu da abin da kai. Mun cire hannunmu daga kanka. Mu mun gaya mutanen ƙauyenmu cewar babu ruwanmu da kai. Baba dan girman Allah kar ku mun haka. Idan kuka rabu da ni to ina zan je? Baba wannan abun tsautsayi ne. Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukar ran bawa ba tare da wani ya taɓa shi ba. Shi ya ɗauki ran ummi kuma ba tare da an shirya ba. Me baba? Ina ƙaunar ummi. Zan fi so a ɗauki komai rasa komai. Pick up. Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukan bawa ba tare da wani. Wallahi ban aikata ba. Gaskiya ta nake faɗa maka. Ƙarya kake yi. A ina ka samu wannan gidan da kuɗin da kake kashewa? Kai Ali, ƙarya kake yi. Ina ka samu kuɗin da ka sai wannan gidan da kuma kuɗin da kake kashewa? Shekarar ka ɗaya da baro gida. Shekarar ka ɗaya da baro gida za ka yi kuɗi haka? Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki? Shekarar ka ɗaya da barin gida har kuma ka samu wannan kuɗin? Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki? Kasa ku bayan ba. Action baba labara. Shekarar ka ɗaya da barin garin nan? A'a da barin gida. Da barin gida, Shekarar ka ɗaya da barin gida kuma ka zo kai wannan kuɗin? Ta yaya aka ka same su? Ka faɗi iya wannan sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki? Action baba. Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki? Sake. Sai ka ce kai kaɗai. To mu je. Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki? Baba. Wallahi ina son ummi. Babu abin da na yi wa ummi. Allah yana iya ɗaukar ran bawa ba tare da wani ya taɓa shi ba. Ta ya za a yi? Sorry baba. Kana ce masa ba. Ai na sa yara yanzu sun bazama suna neman ta. Na tabbata insha Allah za a ganta. Na ji daɗin wannan kalmar taka. Kuma ita ce abin da za ku taimake ni. Kwantar min da hankali.
oh jana jana ni fa na ɗau biyar silfa kaga